wallahi wannan dan jarida in dai lalura ne ko guba ne mutum za a baka ka ci a jikinka, kaga san asirin karya guba yana wahala, amma wallahi wannan in dai za a yi mutum za ka kashin guban ko kuma za ka yi fitsarin shi. Duk irin binne da aka yi maka tun daga gashin kanka har zuwa ƙasa, to in Allah suwa da inda sihiri ne an rabu da wannan laluran har abada. Lakani guda 7 na baku lillahi wa rasuli, in Allah suwa da aka jaraba za a daji. Na farko shine ana yin asiri a makabarta, ya zama cewa an binne wa mutum, a tsayar mishi da harkokin shi ko kuma a taɓa lafiyan shi ko a hana shi samun ci gaba ko siyasa. To wannan Allah so ya daina karya shi. Na biyu kuma akwai binne da ake yin shi a gidan gara, wadda za ka samu akan iya sa laya ko a yi shi da jan zakara ko farin zakara ko wani abu, a sa layan a cikin bakin kazan a jefa a ciki, gara su gine shi ga baki ɗaya su cinye don saboda cimma manufa. Na uku kuma akwai binne da ake yin shi a kofan gidanka, wadda za ka zo ka taka ko kuma a tashe ka a gidan, ko mutum ne saboda zalunci yana son ya mallake gidan kuma ba da hujja ba, shi bai zai baka kuɗi mai daraja don ya tashe ka koma inda ya fi wannan ba, sai ce zai ma binne ya zama cewa abin nan an samu matsala. Akwai binne da ake wa mutum ya zama cewa ya taka sihiri, yana shiga kafan shi, kaga mutum ƙarshen sai dai ya ƙare ko rayuwan ta ƙare a ciwon kafa kullum. Akwai binne da ake wa bawa mutum, wadda ake wa mutum a kasuwa ko a shagon shi ko a wurin sana'anka ko ofis, wadda mutum za ka ji gurin ya fita a ranka, ba ka son zuwa kuma ba ka son ƙaunar gurin, ba ka son ƙaunar jin a faɗa sunan gurin, kuma gashi kana son zuwa man babu. Akwai binnan da ake wa mutum na tagumi ko na gyangyaɗi, wadda za a ga mutum ya tafi ofis ko ya tafi gurin sana'a sai ka ga ya kama bacci ko tagumi. Akwai binne da kishiya take wa kishiya, kaga kishiya ta kama faɗa ita kaɗai ka ce abin nan belbela, ko kuma ta kasa zama gidan aurenta, ko kuma su kasa zaman lafiya da mijinta. Akwai binne da ake yi wadda ake wa miji ya ma mata ko mata ta ba miji, na kafi na zalunci, wadda mace za ka ga an kafe ta ana walakanta ta, a ɗauke kayanki ana zubar miki a ce ki kama hanya ki tafi, saboda zuciyan ya mutu, binnan ba zai bi tasiri ba, sai zama cewa ba za ki iya tafiya ba. Akwai binnan da ake wa ma mutum a gari, ana kafe shi ya ki zuwa gurin iyayen shi, ya ki zuwa zumunci, ya ki zuwa ko'ina, ya ki zuwa gurin 'yan uwa da abokan arziki, saboda an riga da an kafe shi binne ne. Ina kuke? Ku biyo ni, za ku ji wannan maganin dalla-dalla, wadda in Allah su da Allah zai daga-daga da wannan binnan nasu, kuma Allah zai karya su, ya karya sihirin da suka yi, ko mutum ya yana raye ko baya raye, wadda ya yi binnan in dai za a yi Allah zai kunyatar da shi, zai karye kuma za a samu lafiya. Magungunan guda 7 ne, ku yi haƙuri. Na farko shine za a nema kainuwa da shan Allah, wato kainuwa, idan ka samu kainuwa za a haɗa shi, za a sake neman garin kaikayi koma kan mashekiya. Bayan garin kaikayi koma kan mashekiya guda 2 kenan, za a sake samun bakin magani, wato bawon magani, kaga mun samu guda 3. Na 3 shine, na 4 shine kuma za a samu gamji, sassakin gamji da kuma ganyen gamji, kaga an samu 5. Na 6 shine kuma za a samu sanya uwar magunguna, wato sanya uwar magunguna za a same ta. Na 7 kuma shine, idan kana tare da ni dan jarida, za a samu zanzan, ruwan zanzan. To ruwan zanzan wayannan za a hada su, idan aka daka su, ruwan zanzan din za a daga shi ko a murfin gora ne, a diga shi sai a hautsina su, a hautsina shanya, a ƙara daka su, sai a tankaɗe tsakin, za ka rika yin hayaki, garin ana sha ana wanka, ko a kamu ko a kunu,
wallahi wannan dan jarida in dai lalura ne ko guba ne mutum za a baka ka ci a jikinka, kaga san asirin karya guba yana wahala, amma wallahi wannan in dai za a yi mutum za ka kashin guban ko kuma za ka yi fitsarin shi. Duk irin binne da aka yi maka tun daga gashin kanka har zuwa ƙasa, to in Allah suwa da inda sihiri ne an rabu da wannan laluran har abada. Lakani guda 7 na baku lillahi wa rasulihi, ba na bukatan ko sisi, kuma a sarki sharing da addu'a. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu iyaye su haƙuri da mu, kuma Allah ka ji kan iyayenmu malamai da malamanmu da masoyanmu. Allah ka yi mana aikin gafara, ka sa mu dace juna da lahira. Muna ƙara gaida masoyanmu na duniya da wadda muka sani da wadda ba mu san ku ba. Allah ka tsare mu, tsare ku, albarkaci rayuwar mu baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.